Ini kita mana wangka aku ya kemat aja ku sama nah. Siapa ada nih? Watashi siapa ada nih? Kuna kutu kuma matasa Matasa nijai ina kutu matasana Bapare yaru ma matashina Na yaru abala matashina Ina gada kuma matasana Na kujada Allah matasa Ina gada kujada damu kuma tasana Bapare yaru matashine Ina gada kuma tasana Sokure yarinya matashiyata Ina matasa abala kuma Nasambaza abarku abayaba Ya babana Tegida kukwanta lokacina Baba kana besa lokacina Baba lokacina ni ma baba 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 Hababa kema lokacina Baba lokacinka ya kuche baba baba Hababa lokacina Kayu lokacinka baba Niyadu lokacina ni ma baba baba Aba ba bisa lokacina ina wa ka bisa lokacina mata sa abala mata sa lokacin ku ne mata sa abala kuma mazara mata lokacin ku ne ma baba da yaro lokacina ya mata sa kuma lokacin Pani mani si pani si beta pani pani ma ani ya kuba an tapi ku si ani ya ku tapi ku hakaba udah di sisi ma sisi ma hakaba sudah amuni ada di sisi ma ku sorale ma ku sahang kali de sambil yang kesedulu di aku udah di sisi ma ku haba hakaba asa kita si asa ada di asa muni si asa asa mu cewa de papa ku ni si Allah hina sami kalau musim ni pawa mu tidak cari muda kesedulu ane Allah shi tsari mu da yan kasa kike shi kasa mu kisha Allah tuta mu yasa suke mun haka suna tuta mu kiri kiri suna yi suna gani haba ya uwa mu kuma ya kamata a ce ku samu wannan hannu wa haka da Allah Allah shi da mu ku kuma ku dukkan ku ku Allah shi tsari mu kuma Allah shi tsari ku da tsari mu mutuka min ya rabbi rabbi ya rabbi Allah ka tsari mu ni shi kasa mu ci sai ke so Thank you.